تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara miƙa godiyarmu da jinjina ga Allah wanda ya halicce mu ya ba mu ikon daman haɗuwa a wannan markazi tana na Fatima Umar Foundation da ke nan layin Kudaru unguwan Kaji a nan garin Kaduna don ci gaba da bitan muraja'a littafin al-Urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya na babban malami Allah ya arhamce shi Ibn Abil Izz al-Hanafi mai littafin sharhun aqidatul tahawiyya wacce tana cikin sharhin tafi kowane littafi da aka yi ma aqidatul tahawiyya sharhi wato da shahara. So wannan malami shi ya rubuta littafin nan ta tarihin fiyayyen halitta mazan tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياسة ابن مضر ابن نزار ابن معد. مال إبراهيم كان تعمل إنما كذا. ثم على أم حبيبة عقد. نعم بيتي بيمبا إيه وحزن. وحظ لحم الحمر الأهلية فيها ومتعة سرودية فيها ومتعة سيزما خبر مقدم فيها ومتعة وحظ لحم الحمر الأهلية فيها ومتعة سرودية ثم على أم حبيبة عقد ومهرها عنه النجاشي نقد وسم في شة بها هديا ثم اصطفى صفية صفيا ثم أتت ومن بقي مهاجرا وعقد ميمونة كان الآخرا وقبل إسلام أبي هريرة وبعد عمرة القضى الشهيرة والرسل في المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي وأهديت مالية القبطية فيه وفي الثامنة السرية لمؤتة سرت وفي الصيام قد كان فتح البلد الحرام وبعده قد أوردوا مكان في يوم حنين ثم يوم الطائفين. يكفي بارك الله فيكم. malam ya ce wa hadru lahmil humuril ahliya duk da mun fara bayani a kansu so bukatuwa an neman mu dan kara tabo su kaɗan. Wa hadru lahmil humuril ahliya malam ya ce a shekara ta 7 bayan hijiran fiyayen halitta zuwa garin Madina aka hadru alhadru bi ma'ana alman'u. an ka ji malaman fiqh sun ce alhadru to suna nufin menene alman'u. فالحظر أو إباحة أو وقف عن دين تحرير لديهم خلف كما يندى malam yake faɗi a cikin littafin shi na usul fiqh. malam ya ce wa hadru lahmil humuril ahliya a wannan shekara ne aka haramta lahmi cin naman alhumur jaki al-ahliya na gida a shekara ta 7 bayan hijira sai ka rike a wani shekara aka haramta cin jaki shekara ta 7
bayan hijira. Wata irin jaka, wani irin jaki? Jakin gida, saboda jaki ya kasu gida biyu, akwai jakin gida akwai jakin daji. Wancan na daji suke ce ma zebra ko? To na gidan shine aka haramta a wannan shekara, kamar yadda Imamul Manawi cikin Faidul Qadir ya kawo bambanci tsakaninsu. Ya ce shi jaki na gida huwa alladhi ya'lafu al-buyut wa lahu ashabun yarji'u ilaihim. Jakin gida shine wanda ya saba, ya'lafu al-buyut, ya saba da gida, duk inda ya je da yana nan a jakin shi na gida. Shi yasa ko da jakin gida ya je daji da zama ya koma ya tare, ko masu shi sun mai da shi daji, yana nan akan haramcin nan nashi. Jakin gida jaki ne, duk inda ya je haramun ne cin shi. Waladhi ya'lafu al-buyut wa lahu ashabun, kuma in ya gama kiwon shi ya gama duk abin da zai yi dai, duk da jaki ne, amma ya gama ya san gidansu, yana da ashabu wa'inda suke kula da shi. Wannan shine jakin gida kamar yadda kawo cikin Faidul Qadir. Sa'annan shi kuma jakin daji shine wanda kishiyan wancan kenan, bai saba da gida ba, kuma bai da masu shi, ba mai shi na daji, an gane ai. To shi na daji ya halasta cin shi, amma na gida haramun ne cin shi. A shekara ta 7 aka haramta, wanda a da can ya halasta a ci, daga baya shari'a ta haramta saboda illa da shari'a take iya hangowa, wanda ka sani da wanda baka sani ba. In ka ji shari'a ya hana ka abu, to akwai illoli da dama cunkushi a cikin wannan abin. Mafi ala ka bar shi. Duk wani abu da ka ji Allah ya ce haramun ne, aiki ne, na ci ne, na sha ne, a aikace ne abin, to akwai cutarwa da zai bayi a jikin dan adam. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi da ya halitta, shi yafi sanin me ya halitta, shi yafi sanin abin da in ya haɗu da shi abu kaza suka haɗu da kaza a jikin dan adam, to abu kaza zai haifar da abu kaza. Allah ya ba mu ikon guje ma abin da ya haramta mana. Don haka shi yasa ma Ibn Hajarin ya kawo, ya sa su a cikin baiti ababe guda 4 wa'anda da sun halasta daga baya aka haramta su. Wasu so ɗaya aka haramta, ya halasta daga baya aka haramta, wasu kuma ya halasta daga baya aka zo aka haramta, a ƙara dawowa aka mai halasta daga baya kuma a ƙarshe sai aka zo aka haramta. Wa'innan ababe su ne kamar haka ya kawo su. Ya ce an naskhu zu takarrurin fi 40 ja'at biha al-kutub wal akhbaru fi mut'atin wa qiblatin wa humru kadhal wudu mimma tamassu an-nar. Na kurbuta ba mun tsaya dogon wannan ba. Ya ce an naskhu shafewan hukunci a cikin hukunce da ake da su na fiqhu. In an tambaye ka wasu ababe ne da aka shafe su, da sun halasta daga baya aka haramta su, ya ka ce gashi na Ibn Hajarin ya kawo ma cikin baiti, ka hadace baiti ka huta. Shi sanya ilimi a cikin waƙe sauƙi yake kawowa, ashalu lil hifz, ya fi sauƙin haddacewa, kuma mutane sun fi sabawa da shi in abu a waƙe ne. Don haka ya ce ababe guda 4 an naskhu shafewa hukuncinsu ya riske su, zu takarrurin ya maimaita cikin ababe guda 4 ne, a shafa abu da halas ne daga baya a haramta. Ja'at biha al-kutub wal akhbar fi mut'atin, yace farko akwai auren mut'a. Da auren mut'a haramun ne, halas ne, sai kuma aka haramta shi. Sai aka zo wani yaƙi da aka tafi wasu yaƙoƙa, manzan Allah ya ƙara halastawa da sahabbai. A ƙarshe akhirul mataf, a ƙarshe dai sai manzan Allah ya haramta shi ila yawmil qiyama, har zuwa ran kiyama. Mut'a yanzu ya zama haramun, shine akhiru abinda ya faru akan auren mut'a. To kaga fi mut'atin wa qiblatin, haka ma alqibla. Da alqibla ana kallon Baitul Maqdis ne in za a yi ibada da sauransu. So daga baya sai gannara taqallubu wajhika fis sama, sai Allah ya saukar da aya wa manzansa cewa yanzu to ka koma kallon Baitul Haram nan Ka'aba, wanda dama hakan manzon Allah yake so, yana ta burin ina ma a dawo da kiblan. To bayan dawon shi da wata 17 sai garin Madina aka dawo mai da alƙibla. Kaga da ba can bane, amma ta zama nan.
kaga an samu canji nasku, an shafe hukuncin kallon baitul maqdis zuwa ga kallon baitullahi haram da ke nan garin makka. Fi qiblatin wa mut'atin wa humru, sai muhalli shayi da muke kai alhumru, jakin gida shi ma wannan shekara aka mai jakin gida shi ma da ya halasta a ci shi, daga baya aka mai haramta shi ya zama to haram, sai aka yi naskun wannan hukuncin. kazal wudu mimma tamassu naru, haka nan ma alwudu yin alwala kan abin da wuta ya shafa, duk abin da wuta ya kona aka daura shi kan wuta, to a da in aka ka sanya abu cikin tukunya ko ma me ka gasa shi, abinci ne abin sha ne, daga wuta ya tafarfashe shi ya zabalbale shi, sai yanzu ka zo kai amfani da shi ka ci ko ka sha wannan abin shan, to alwalanka ta karye sai ka sake alwala in da kana da alwala. A karan farko haka abin yake, so daga baya sai nasko ya shafi wannan hukuncin har zuwa yanzu za ka ga idan ka yi alwala ko ka ci abinci ko ka ci nama kana nan dai da alwalanka, ko ba haka ba sai dai ka kuskura baki idan ka buƙaci haka, an gane ko? So bari mu koma kan wanda muke magana kan shi tukunan mun gama feɗe shi muka yi sinka da shi, sai mu dawo sauran akwai abin da za a ƙara faɗi a kansu, abin da ya sauka sai a faɗi sai mu je baiti na gaba. Muna magana akan wa hazru lahmil humr al ahliya ne, naman jaki. Naman jaki haramun ne cin shi, amma naman doki fa, naman doki ya halasta ka ci shi ko bai halasta ba? Shi naman doki halas ne cinsa, ya halasta ka ci naman doki, ka sha nonon doki, saboda athar hadisai da dama sun zo sun yi magana kan haka, kamar hadithin Asma binti Abi Bakr daga cikin sahihaini Bukhari da Muslim, take cewa mun kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan haru khailan, muna soke raƙumi a doki mu ci mu sha daga nonon shi, kuma manzo Allah bai hana mu ba. Haka nan ma ruwayin Jabir bin Abdullah da ke cikin Daraqutni shi ma ya kawo irin wannan hukuncin. Hadisin Jabir shi ma da yake bayani akan cewa sun kasance a yaƙoƙa, daga cikin yaƙoƙa da manzo Allah ya halatta tare da su, suna yanka doki su sha daga nonon shi, kuma manzo Allah bai hana su ba, wanda yake nuna maka ashe doki ya shiga cikin bahimatul an'am, laisa za makhlabin, ba yi da wani farce ko wani wannan mai sunan shi da yake farauta da shi, dama ai abin da yake farauta daga nan ake, ko za makhlabin, abin da yake farauta galibi shi ne yake menene, yana da yatsu na farauta, to wannan cin shi haramun ne, hukunci ne da zai kai ka mafi sauki ka gane abin da yake dabban da ke haramun, to haka shi doki bai da wannan. don haka dai doki halas ne, illa malamai guda biyu sun tafi akan doki makaruhi ne cin shi. wannan jigajigan malaman su ne imamu malik da abu hanifatan nu'man. shi imam malik ya yi gini akan hukuncin da abu hanifata ya ɗora ne kan karaha, sai shi imam malik ya ce to karahatu tanzih ne. me suke ce ma karahatu tanzih? shine karhanci bai kai haramun ba, yana da dai dan sako-sako, akwai takhfif, akwai sauki cikin karahancin. kayan aka ce abu makaruhi ne an kyamata, ba haramun ba ne ai, makaruhi laysa kal haram, an kyamaci a ci, an gane ai. to shi a irin imam malik karahatu tanzih ne, shi karahancin ma yana da mai takhfif, an gane ai, sako-sako ne haka, ba bai kai ga hukuncin haramci ba. na ka wa'innan malamai guda biyu su kadai ne suka tafi akan cewa cin jaki makaruhi ne, kaga shi ma ba haramun ba ne.
to sai ya zama kan cin doki haramun ne, sai sauran jumhurin malaman sai suka tafi akan halastin shi saboda wannan hadisan da malamai suka kawowa. almuhim wannan ne tsakanin su malamai. shi kuma jaki wayanda suka ce haramun ne su ne jumhurin malamai gaba daya, kamar yadda imamun nawawi ya kawo yake cewa a duk cikin malamai zahaba aktharul ulama, yawanci malamai sun tafi akan tahrimi lahmi humuril ahliya, cin naman jakin gida, dukan sun tafi akan haramci. walam najid khilafan min ahadin na sahaba illa ibn abbas, ba mu tadda wani cikin sahabai gaba ɗayansu wanda ya nuna saɓanin hukuncin cin jaki ba sai ibn abbas. ka kuma shi ma ai jijjige ne, shi dai ɗaya gayya ne shi ma. tamatin da sauran yawanci duk sun tafi akan aka sun nashi, kaga za a fa ɗaukan menene nasu mai zama shine jumhurin magana zance. ibn abbas ne kadai yake tafi akan cewa cin jaki halas ne, bai riskan mata da hukuncin nasu kudin nan ba, an gane ai yana da hujjojin shi cikin alkur'ani, cikin da Allah yake lissafo قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا. yace to ba a mace jaki ciki ba, don haka jaki halas ne cin shi. Sosai dangane da shi abinda jakin ke bayarwa na mama, nono, shi nonon jakin halas ne, shi ma malamai suka kai komo, amma abin da ya farajihi da suka tabbatar shi ne nonon shi ma tabi'un li lahmihi, nonon yana bin hukuncin nama ne. haka malaman fiqh suke da ka'ida, idan nono haramun ne to wannan din shi ma menene, nama haramun ne to nonon shi ma haramun ne, abin da yake fitarwa ma haramun, an gane ai. ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala shi ma akan wannan ra'ayi ya tafi, da sauran manyan malamai kaman su ibn Hazm cikin Muhalla, kaman cikin Nihayatul Muhtaj, duka sun tafi akan cewa nonon ma haramun ne kamar yadda naman yake haramun. nan kusa mai misbahu shi ma ya kawo ko shi ma haga ai ya tsayi akan hukuncin nan ne, cewa menene wasa'irul albani kalluhumi fil kurhi wat tahlili wat tahrimi wa bayd kulli al hayy illa al madhira wal qaywa an hal al ghidama ruyira. cewa wasa'irul albani duk nonuwan dabbobi kalluhumi hukuncin sa ɗaya da naman su, fil kurhi wurin karhanci, in makaruhi ne cin wannan naman to nonon shi ya zama makaruhi. wata halili in halas ne shan nonon wannan dabbar to kenan naman shi halal ne to kenan nonon shi ma halal ne. wata harimi in naman shi cin shi haramun ne to nonon shi ma menene haramun ne. kaga hukunci ne da zai fayyace ma wannan abin a fili. so amma malaman da suka tafi akan cewa ya halasta a amfana da nonon jaki, su ma galibi sun tafi ne, sun kalle ta ne ta fuskan lalura da uzuri, rashin lafiya, sai likita ya yi bayani cewa to nonon jakin nan an gano yana da fa'ida kaza, to wannan alababi darura ne, don haka za a iya amfani da nonon jakin nan a sha a yi kaza. in har ya tabbata likitoci sun ba da prescription din nan to za a yi ba laifi, ka ce to a nan ba laifi a yi amfani da shi. suka kawo hujja jikan Ali ibn Abi Talibin, Ali ibn al-Husayn
wanda ibn abi shaybata cikin musannaf nashi ya kawo asarin cewa ya sha nonon jaki min maradin shi Ali bin Hussein saboda wani ciwo da ya same shi. to kaga Ali bin Hussein ibn abi shaybata zai kawo, kaga yana nuna kenan halastan amfana da shi a yayin wani lalura da uzuri. an gane ko? to amma shi jakin a karan kanshi in ka kalle shi za ga yayi daidai da hukuncin shi jaki ba. sa'an nan bambancin shi da na daji, ikhtalafa suratan wa hukman, hukuncinsu ya sha bamban, hakanan ma suran dirin jikinsu ya sha bamban. kaga shi na gida haramun, na waje na daji halas, yanayin jikinsu ba ɗaya ba ne. amma shi jaki kana kallon shi zaka gane cewa wannan ya kamata ma a kyale shi. mun gane ko? suka ce akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin mai cin abu da abin da ake ci, akan samu alaƙa. in kana cin abu to galibi kana tasirantuwa da abin da kake ci, abin da kake cin nan yana tasirantuwa da kai. mun gane ko? suka ƙara ma da cewa ai shi jaki cin shi yana gadar da fushi da yawan bacin rai. za ga kana cin shi za ga abu kaɗan mutum zai ringa, ka san malamai suna so su kawo hujjan da za su illanta abun da hujjoji, bayan an gama kawo hujjoji na nasi sai an shiga da kai kuma cikin menene kowa ya kawo nashi hujja. shi ma wancan mai halasta in ka hujjojin da zai taro maka sai ka ji kana sha'awan ka kaɗan taɓa aron ma. ya ce ko daga ƙaran kukan shi yana alamta ma bai kamata ka yi amfani da shi ba wurin ci, domin manzara sallam ya ce jaki daga zaren ya yi kuka, da kaji ya yi kuka ya wannan ƙaran nashi na hikul hima, to yana nuni akan cewa ya ga wani shaidani ne, wani aljani shaidani ya gani. to daga ya yi wannan ƙaran to sukan shiga jikinsu. don haka jaki wata dabba ce wacce shaidanu suna tarayya da ita. daga zaran ta yi wannan karar shi na muka yi magana, wannan yana nuna maka cewa ba a cika son mutum ya ringa yawaita kara ba, ihu cikin abokai, cikin kawaye. ana magana a jikai muryanka ya yi sama, kana ihu, kana daga muryanka, ko haka nan ba gaira ba da ka kwallara ihu saboda kawai ka ga wani abu da ya ma daɗi ko wani abin da bai ma ba, wanda din ka ambaci Allah. to hakan shedan kan iya kawo ziyara ga mutum, kuma yadda muka bayani shedan yakan iya shiga ya tsaya a gefen jikinka ya samu wani lungu yana jira ran da za ka ɗan kuskure sai ya shiga. shedan aljani yakan iya shekaru a jikin mace ko jikin namiji amma bai samu ya shiga cikin jikin ba, amma yana nan wani lungu. ai duk gida akwai lungu, jikinka akwai lungu, su sun san lungunan, kana ganin su ba ka ganin su, suna ganin ka. innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahum. to daga zaran kai sakaci wata ran ka dan kwallar ihun, to daga ka kwallar ihun to ba mala'ikun rahama, an gane ai mala'ikun rahama sun fi son mutum ya ringa ambatan Allah ko wani abu makamancin haka, to za su kauce sai shedan ya samu daman shiga. kamar yadda na ba misali ne, yau inda mace za ta jima tana kula da tsiraitinta ba ta bayyana shi, rana ɗaya takan iya cewa ai na kwana ɗaya ne ko ai kwana ɗaya ne kawai, bari a je ta ɗan fita ta ɗan bayyana tsiraicinta ba ya ta rufe jikinta ba. to a wannan ranar shaidan zai iya amfani da wannan daman ya shiga ya illata ki ji komai naki ya dawo baya. Allah ya kare mu daga sharrinsu. so haka nan in kai ihun nan yakan iya kawo ma ziyara. inna ankara al-aswat la sautul hamir, haka alkur'ani ya faɗi. ba wanda yake son kukan jaki, babu shi ne jakin bayan da ya iya ne, shi ma ba mai son kukan jaki, hatta wanda yake da jakin. to yawan ɗaga murya kamar siffantuwa da shi ne.
don haka jaki haramu ne cin shi a shekara ta 7 aka haramta cin shi. Da halas ne, an halasta a wani yaƙi, daga baya kuma manzo Allah ya zo ne ya haramta shi. Inna Allahu rasuluhu yanhaanukum an luhumil humril ahliya, kamar ya zo a hadisai da dama. Manzo Allah ya ga sahabbai ran da aka haramta an ɗaura tukunya, wasu hasan ɗaura tukunya yana ta farfasa. Manzo Allah yana zuwa kawai fa akfa al qudur din, sai manzo Allah ya kife wannan din, ya kifar da wa'annan tukunyan, ya ce da an halasta muku amma yanzu an haramta muku cin shi, da aka kar wanda ya ci shi. Manzo Allah ya umarni a watsar da abin da ke cikin wannan tukunyan ma, wanda ke nuna maka kenan ya zama haramun cin jaki daga wannan rana har zuwa ranar kiyama, ba zai zama halas ba. Mun gane ko? To nonanta ba mun yi bayani. Ash-Shanqiti cikin littafin shi Nazmun Nawazil ya kawo maka hujja da za ka riƙe, wanda zai zama maka dalilin za ka iya korowa yayin da aka tuntube ka kan shi na nonon ya halasta yayin lalura. Yake cewa walabanul hamiri liddawa'i ajazahu al-imamu dhul-liwa'i ولبن الحمير للدواء أجازه الإمام ذو اللواء اللواء نتوتا لواء ذو اللواء ومثل ذاك لبن الخيول الخيل مع البغال mala yake cewa jakin gida nonon shi ya halasta liddawai inda magani za a yi da shi. A jazahul imam zulliwa'i, saboda shi mazhabiyul malikiyul mazhab ne shi malam, kasan yawanci abinda ya maghariba zuwa munan za ga duk malikiya ita tafi karfi, ko ba haka ba. Ya ce misalin irin kuma wanda abin da ya halasta bayan nonon shi saboda magani, mithlu zaka labanul khuyuli, nonon jaki, ai nonon doki, ma'al bighali, haka ma na alfadari dokin jaki ko. Ƙala Jazuli, ya ce imamul Jazuli ma haka ya ce. don haka wa hazru lahmil humuril ahliya fiha a wannan shekara aka haramta. Sai na gaba malam ya ce wa mut'atun nisar radiyya, sai dai magana ɗaya ne ba mu kawo wani malam maganan an kawo za ka advantage wanda wasu suke wannan da shi, maganan waccan shugaban misra, tsohon misra al-kadima, wacce ake ce ma sarauniyarsu da can, wacce ake ce ma Cleopatra. Ita tana amfana da jakin, tana amfani da nonon wurin menene, wurin ta ƙara getta fatan jikinta. kenan sun gano yakan yi wani aiki kenan a gefe na gyaran fata. Shi yasa ma za ka tada suka ce galibi yawancin mai na kayan kwalliyar mata cikin abin da ake haɗawa akan sa nonon jakin. To kaga wannan ko ba kuma zai ƙara nuna maka ba haka nan malamai suke saɓani kan abu ba. yanzu an ce ma Ibn Abbasin ya ce kun gane ai, amma dai za ga inda ya fi menene ƙarfi ne na hujja, mun gane ko. Dan a can wurin da suke amfani da shi
nonon aka killace shi aka gyara shi akan sai da shi dala 60 dala 70 dan roban shi haka karami. To ita ta kasance takan ajiye su tana amfani da su, kuma yanzu haka masu mai masu kan suna amfani da shi misali na wannan ɗin mata. So amma dai jaki ne ko ba mu gane ba, kuma an haramta menene, an haramta cin shi a wannan shekara. Wa hazru lahmil humuril ahliya fiha a wannan shekara, wa mut'atun nisar radiyya. Hakanan a wannan shekara aka hana auren mut'a, wanda muka yi bayanin tana cikin abin da an halasta daga baya aka haramta. Mut'a shine dan jin daɗin ɗan lokaci da mace na auren wucin gadi. Aure ne na ɗan lokaci, ba aure bane mai dawwama. Shi kuma daga cikin sharaɗin aure, in za kira ba aure dawwama shine ya zama to ya dawwama. To shi da an halasta masa habbai musulmai su yi auren mutu'a yayin da bukata ya samu ya zo ya gadar da haka. Misali an je yaƙi an baro mata a gida, to gudun a faɗa mazina sai shari'a ya halasta auren mutu'a. za ka yi haɗuwa da wata 'yar garin a yarjejeniya a bada sadaki a yi komai a yi magana a ɗaura aure, amma na sati 2 shine auren mutu'a ko wata 1. daga mun gama kwas ɗin da muka je yi to aure ya warware ya kwanci. wannan shine auren mutu'a. to a shekara ta 7 aka haramta shi. Da halas ne sai aka haramta, aka ƙara halasta shi, daga ƙarshe sai aka haramta shi. shine akhir abinda ƙarshe abinda manzo Allah ya wannan din shi, kamar yanda hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yake nunawa da sauran asari, wanda Ali ibn Abi Talib ya ce manzo Allah yana hana ku cin naman jakin gida, sa'annan kuma da menene, da yin auren mutu'a. Hakanan Ja'far ibn Muhammad shi ma ya kawo, shi ma ya ce mutu'a hiya zina bi nafsihi. ya ce ayin kana neman zina to kawai ka samu auren mutu'a, wanda bayan an haramta ya ci gaba da yi. mun gane, saboda ba a siffanta auren mutu'a kafin a haramta din, ba a siffanta ta da zina. aure ce wa shari'a ta halasta, amma yanzu wanda ya to yanzu ba aure ya yi ba mai zina, kamar yadda Ja'far ibn Muhammad ya faɗi da kuma nasoshin da suke nuni akan haramcin haka. dan in ka ce ya haramta da, in ka ce zina ne to kana nufin da an taɓa halasta zina kenan. mun gane ko? in an yi shi kuma auren ba a cin gadon juna, ba cin gadon juna. to shine malamai suka tattauna kan mas'alan shi, suka ce to ai kaga a zahiri yayi kama da hukuncin yayi kama da zahirin abin, saboda duk abin da zai kawo cutarwa, suka ce yin auren mutuwa yaka kawo cakudewan al'ansab, dangantaka, waye 'ya'yan wane, waye babansu, ina maman, wannan kawun wane, wannan yayan wane, yana kawo cakudewan al'ansab. sabida me, ka zo ka aure ta na mutu'a na sati 2 ko wata 1, ka bar garin ma, ila bayan shekara 15 ka dawo, kana zuwa garin kuma wani abu ya kawo ka, in dai halas ne yanzu ila yarinya ce aka samu, wannan inda aka yi an samu yarinya ta samu ciki, waye baban yarinyan, wannan ya cakuɗe, ba a san waye babanta ba. haka ne, kaga a tashin farko cakuɗewan kenan, ba za ta san waye babanta ba. in bai dawo shi kenan. sa'an nan in ma ta san shi ne yanzu aka dawo, ya halasta fa yanzu yana iya dawowa kuma ya aure diyar, ita ma ta girma, kaga ya aure ma ya aure diyar shi, kaga cakudewan abin akwai hargitsi, akwai yamutsi ciki. to shi yasa addini ya haramta shi. sa'an nan akwai cutarwa na jiki, yakan taimaka wurin spreading din cututtuka na garuruwa daban zuwa wasu garuruwa. an gane ai dan lokaci kaɗan an yi an wannan. don haka dai da sauran bayanai da malamai suke yi akan shi auren mutu'an nan, a takaice dai an dai haramta shi a shekara ta 7
tare aka haramta su a shekaran 7 da cin naman jaki. Wa hazru lahmil humurin ahliya fiha wa mut'atin nisar radiyya. Haka nan ma an haramta auren mut'a wacce radiyya lalataccen aure, radi'a kalmar radi lalataccen abu gurbatacce, la khabutha shay in abu ya zanto ya gurbace, wa radi ar-radi'a auren da yake gurbataccen aure, lalataccen aure. sai ce thumma ala ummi habibatin aqad. idan ko wanda man yi magana akan shi ba shine wancan abinda aka halas, abinda ya taba wuta ko cikin wanda ibn hajar ya kawo, shi ma a gurguje kawai, shi ma da haram, shi ma da idan kai alwala, shi ma akwai sabanin malamai, amma rajihin magana in kai alwala yanzu kai alwala sai ka ci nama ko ka sha wani abin da wuta ya taba ma masatun nar, to alwalanka na nan, sai dai an so ka kuskura baki. Duk malaman da suke ganin yara suka ce an so ne ka yi alwalan, amma dai kawai wannan shine hujjan da ya fi karfi cewa a wannan shekara an haramta shi, ba batun yin an so ka sake alwala bane ko ka sake. To naman wannan fa'ibal raƙumi shi wannan bai shiga cikin hukuncin ba, shi wancan haramcin amun ne a wannan warwarewan alwalan abinda wuta ya taba, amma shi wannan na mai son shi al'ibil raƙumi, in ka ci naman shi da manzo Allah ya ce ka sake alwala, shi wannan hukuncin shi yana nan, an gane ai daban ne. Thumma ala ummi habibatin aqad. Sa'annan a shekara ta 7 nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aure da ummu habiba, ramlatu bintu abi sufyan. Ummu habiba matar manzo Allah, ramlatu bintu abi sufyan, wanda mahaifinta abu sufyan, kowa ya san waye abu sufyan kafin ya musulunta ko su abu sufyan bin harbin, su ne shugabannin ƙuraisha lokacin kan ya musulunta, su ne jigajigan wannan ɗan ra'asul kuffar kafin ya zo ya zamanto manya a addini. To a wannan shekara manzo Allah ya aure da ummu habiba, ramlatu bintu abi sufyan. To ya auren ya kasance malam, shine malam ya ce dakata mana, me kake ci ne ba kake zuba, wa maharaha, shikenan an yi aure. To ya aka yi aure bayan ba tana can habasha, shi kuma yana nan a garin madina. Kamar mai tambaya ya yi tambaya ne, saboda ita lokacin tana habasha, tana cikin wanda suka yi hijira, ta musulunta da mijinta Ubaidullah bin Jahshin, da ya je can wal'iyadu billah sai ya fatanassara, dan uwan Zainab bintu Jahshin matar manzan Allah. Ubaidullah da ya je can sai nasarance, sai ya zama, sai ya ridda. malaman tarihi suka ce a haka ya mutu, suka ce sun ja shi ta hanyar kuɗi ne, kasan kuɗi akwai fitina. Allah ya raba mu da duk sharin abin da zai hana mu da raba mu da addininmu. To tana can, to ya aka yi aure, tana can a ƙarƙashin shugabancin Ja'far ibn Abi Talibin ko, ai shine shugabansa a can tun hijiran nan da suka yi, da aka takura ma kun manta a can baya, baitukan baya can, ai an yi hijira zuwa Habasha ko, sarkin Habasha wanda baƙin launi ne ko. Mun yi tarihi sosai da adalcin shi, da mun yi bayanai sosai akan shi, in ba manta ba, a ringa bi'i ana muraja, da mun gama za mu yi jarabawa kamar yadda bayani ya fara gabata. Ya kamata mu ɗan yi jarabawa tsakaninmu da ku ko, saboda a ɗan yi recovery ɗin abin da aka ne. Jarabawa yana taimakawa wurin me, ko form of quiz ne, a ɗan jefa ku can, a jefa ka can, a jefa wancan can, kowa na kallon ka, ba takarda ba, ana kallo baki na bayani. To zai sa ka je ka ɗan yi muraja, kaga Allah zai taimake ka in kai hakan, kaga kame ka rike tarihin manzan Allah in summary. Mun gane ko, haka a ringa ɗan muraja'an abubuwan baya. To tana can me ya faru, wa mahraha anhu najashi naqad, al-mahar sadakinta
shi sarkin nan na habashan da ya ba su masauki annajashi shi ne dai ya biya sadakin, ya ce ya biya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadakinta, shi ne wa mahraha anhu najashi naqad, ya biya sadakinta dirhami 400, dinari 400 kai, 400 dinari 400. ka je ka a dan gwada maka gram ɗaya na dinari nawa ne, in an ce ma 45,000 misali, sai ka ce to 45 times 400 45,000 misali, an gane ai haga nawa zai kaga ba karamin. almuhim dai ban so mu shiga wani babi. wa mahraha anhu najashi naqad, dan haka najashi shi ya biya manzo Allah sadaki a wurin ummu habiba ramlatu bintu abi sufyan. da aka yi auren da ta tashi duwa da ja'far bin abi talib, amr bin umayt ad-damri, da manzo Allah ya aike shi ya zo da 'yan hijira. yanzu an samu amnu, an samu aminci a madina, an samu mulki, an samu shugabanci na hannun musulmai. sai aka ce to yanzu duk wanda suka yi hijira su dawo su ma. to shine ja'far shine shugaban tafiya, sai ya zo tare da ita amaryar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka biya sadakinta a garin habasha. shine da manzan Allah ya gan sai ya tashi farin ciki, sai da suka zo manzan Allah ya aiki abdamri min umayt ad-damri ya je ya zo da su, sai najashi ya ba su safinatai na jirgin ruwa guda biyu, means of transportation din dama mai wannan jirgin ruwa ne, ya ba jirgin ruwa guda biyu, suka taho suka dawo garin madina. to da suka dawo sai manzo Allah yake cewa la adri, ni ban sani ba, wai zan yi farin ciki ne bi fathi khaybar, da buɗa garin khaybar, cin nasarar yakin khaybar da muka yi. dan a shekara aka yi wannan khaybar ba shi bane baitin baya, an bi qudumi ja'far, ko da farin cikin dawowansa ja'far da runduna ne, da wanne ne ma zan yi farin ciki, ban san wanne ne ma, dukansu da bi ma'ana abin farin ciki ya haɗu mai a shekara biyu. haga wahala yakan iya daɗewa a tattare da mutum, lokaci ɗaya Allah ya ta kawo ma alkhairi kuma da yawa. mun gane a misali, to mutum ya kasance mai haƙuri, mai ihtisabi da jarrabawa da suke fuskanta na rayuwa da jarrabawa. an halicce mu ne don jarraba li nabluwakum ayyukum ahsanu amala. wa mahraha anhu najashi yunqad, najashi shi ya bada kudin sadakinta. sai malam ya ce wa summa fi shatin biha hadiyya, ko baiti daga malam ya ce wa summa, sai aka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka sa mishi summa, ba aka sa mishi harafin summa ba, aka sa mishi as-summa bis-sin. as-summu shine al-uqarul qatil, shine guba, poison. sai aka samu a shekara ta 7 nan aka samu manzo Allah poison cikin abinci, fi shatin, aka samu manzo Allah poison saboda ana so a halaka shi kawai. kasan idan mutum yana harkan addini, to addini ta gaji haka. akwai wasu a gefe suna tunanin ya za a yi kawai a halaka ka ne, sai dai ba addini kake ba, inda kana kan gaskiya. to sai kaga akwai target da daddiya akan duk wanda ya rike Allah, kuma musamman yake faɗin gaskiya yake aiki da ita. to sai ya haɗu da shayatin insi wal jinni aduwan. wannan ita ce sunnar duk wanda ya rike addini, amma kuma wal aqibatu littaqwa wal aqibatu lil muttaqin. karshe dai komai jin daɗin komai na masu tsoron Allah ne, wanda suka rike Allah. to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ana target dama mun manta ba a can bayan za a kashe shi, saboda za a ce ai a huta. kuma mutane ba su gane idan ka kashe wani saboda wai a huta, Allah zai taro da wani wanda sai ya ce wancan ma ai kamar ya ce biyu komai bayan da malam Bahaushe ke cewa. to shi sunnan Allah, addini baya tsayawa saboda kai ba ka son addinin ya ci gaba. addini dole ya dawwama har zuwa ranar kiyama.
to kaga the best thing kaga wanda mutum ya tsaya ya rungume duk abin da Allah ya rubuta kar ya tsaya yana damun kanshi kan wani alkhairi da Allah ya bama wani. ma yawaddu alladhina kafaru min ahli wal mushrikin an yunzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah shi ke keɓance wanda ya so da rahamansa. Kai ma akwai rahaman da Allah ya keɓance ka da shi bai ba mu wani ba, dan haka kada me na damuwa, sai na kan ya tabbata kaga ya fito fili a lokacin da baka damu da na wani ba. Kai kadai Allah zai ba mu, amma sanda zaka tada jijiyan wuya kamar kana faɗa da Allah ne akan bai yi hukuncin da ya kamata ba, ko ba haka ba, to na hakan da Allah ya je maka akwai default wannan ni'ima da Allah yake ba mu kowa. Amma in baka damu ka samu farin ciki da samun wani alkhairin wani, to sai Allah ya bayyana maka kai ma naka, sai nakan ta fito, sai ga baiwanka ta fito, an gane ai. Amma an ka ce sai ka danna nashi, to sai dai naka ta dannu, sai dai a danna naka kuma nashin ba za ta dannu ba. wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi fa amma az-zabru fa yadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard tabda samala. Da kibari ko dan haka wa summa na kaka ce to ya za a samu manzo Allah goba ba ya kama Allah ba, an ka kama Allah sai ka yi haƙuri. Akwai target din za a iya mutum shekara 10, ta akwai mai addinin da tun tasowan shi yana yaro daga an ga wannan an fara sa target. Shi yasa ake so mutum ya yawaita azkar, ka rike karatun Qur'ani, kar ka ringa wasa da azkar. Shi yasa aka saukar manzo Allah falaki da nasi, haka ne. Wasumma aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka sa mashi poison fi shatin cikin wani tinkiya, aka zuba mai poison. Yahudawa ne da wannan aiki. Wata mata ce cikin Yahudawa ta aiko ta samu labarin, ta tambaye me manzan Allah ya fi so a cikin nama. Aka ce mata ya fi son wurin zira'i ko na hannu haka, wurin katare. Ta ce ok, kasan sai an nemi me ka fi so, ta nan za a bullo. Shine a nan fa wannan Khaibar, a nan wannan ɗin Khaibar ɗin, garin Khaibar, bayan an yi nasara ga wannan ɗin Khaibar, Yahudan Khaibar, sai ta aiko mashi da wai hadiyya, kyauta. Sai ta yi suya mai kyau, ta yi girki lafiyayye, bayan ta samu expo akan me manzo Allah ya fi so na cikin nama, sai ta sanya wannan poison ɗin. Sun daɗe da sanin poison Yahudawa, ai suna da ilimi. San an haɗa kaza da kaza zai haifar da kaza. don yanzu poison, akwai poison ɗin da daji zaka normal daji kawai kana shiga daji, wani fulawa ne fa amma poison ne. Fulawa ne da zaka ɗan shaƙe shi zaka mutu. Akwai su, tambayi malaman da suke da alaka da irin abin. Yasa ba ka tafai ake so kawai ka shiga daji kawai duk abin da gani ka yi kashin shi na ba. Hancin naka ɗin nan mai san shi ne. Don haka sai ta aiko da wannan naman, hadiyya, biha hadiyya, cewa kyauta ne, saboda ta san manzo bai cin sadaka. Amma aka ce abu kyauta ne to manzo Allah yana karba, amma sadaka inna masadaqatu lil fuqara, manzo Allah bai an san sadaka da wancan na zakka. Sai ta aiko matsayin kyauta gare shi, hadiyya. Manzala sallallahu alaihi wasallam da aka kawo shi da sahabban shi, sai manzan Allah ya fara ci, manzan Allah ya ci. Manzan Allah yana kaiwa baki, wani ruwayan ce sai naman nan ta manzan Allah bayani cewa an sanya guba daga cikin mu'jizan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an sanya guba a jikina, karkaci. To manzo Allah ko already ya riga ya ci. Cikin sahabban shi Bishr bin Ma'rur, Bishr bin al-Barra ibn al-Ma'rur,
shi ne wanda ya kai ga har ya ci ya kai ya haɗe. to bayan bishiru ya ci, manzo Allah ma ya ci, an gaya manzo Allah cewa akwai guba a cikin wannan abin. sai manzo Allah ya sa a kira su Yahudawa. A wani ruwayan malamai suka ce bishiru ya faɗi ya rasu, wasu suka ce a'a ba lokacin ba ne, ya daga baya. Almuhin da ya rasu saboda wannan guba. shi kuma manzo Allah wallahu ya'simuka minan nas, Allah ya mai alƙawari Allah zai kare shi daga wannan ɗan mutane. Amma wannan naman bata bushe tana tasiri ba, amma ba ci sanadiyan wannan ɗin shi ba, bata bushe tana tasiri ba a jikin shi ba, har lokacin da zai yana yawan magana ya ce ma zara, ya ce ban gushe ba naman da na cin nan ina jin raɗaɗinta. amma ba ita wacce sanadiyan, wasu malamai suka ce to kaga ma manzo Allah ma shahidi ne, duk wanda aka kashe shi ya zama shahidi, an gane ai, suka ce manzo Allah shi ma shahidi ne. Almuhim shi bishiru ya ci nama ya mutu, sai aka kira manzo Allah ya sa aka kira su wannan dandazon Yahudawan, sai ya ce inni sa'ilukum fa hal antum musaddiqiyya, zan muku tambayoyi, za ku min gaskiya wurin ba da amsa, za ku ba da amsa na gaskiya ba ɓoye-ɓoye? Suka ce e. ya ce na farko ya ce mana antum, ku dangin gidan waye a ƙabilan Yahudawa? sai suka faɗi wani suna, sai ya ce kazabtu, ƙarya kuke yi, ku ba dangin gidan wane ba ne. Ya faɗi musu sunan kakanninsu, bai san su ba. ai manzo Allah ana mai wahayi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. don haka sai ya ce ƙarya kuke yi, ku 'yan gidan wane ne. haka ne ko ba haka? suka ce haka ne. tambayan farko. tambaya na biyu, sai ke cewa da su ku ban labari kan 'yan wuta, su waye 'yan wuta? sai suka ce kan su sun yi karatu, suna da duk ilimin komai, sun karanta. ai mai ilimi in ya tashi shiƙyancin shi ya fi kowa wannan, shi mai lasisi yake yi, ya dinga sa ka a kwanakin. shi yasa mai ilimi in zai shaidananci an fi shan wahala da shi, saboda ya san hanyar zai bullo ma an ka bi ta can wurin, saboda akwai ilimi. sai manzo Allah ya ce musu to ku ban labari kan 'yan wutan nan. sai suka ce za mu shiga wuta mu Yahudawa. qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. sai suka ce dangane da 'yan wuta mu ne za mu shiga wuta, amma antum takhlufuna na, an muka shiga ɗan wasu kwanaki ne ayyaman ma'dudat za a fitar da mu koma aljanna, ku sai ku maye gurbin mu a cikin wuta. sai wanda ce ƙarya kuke yi, ku ne za ku dawama a wuta, mu ba za mu shiga wuta ba. sai tambaya na uku, sai ce da su in tambaye ku, tambaya na uku, shin za ku man gaskiya cikin labarin da za ku bani? ce kaga sai sun amsa, kuma daga baya su yi ƙarya, kuma sai a kama su, kuma su yadda cewa hakan ne. da shin kun sanya guba cikin wannan tinkiya? sai suka ce gaskiya mun sanya guba. ai sun riga sun san annabi ne, in ba annabi ba wanda zai iya yin wannan abubuwan ya kuma, ai sun riga sun san siffofin shi, duk sun san ma za a zo wannan matakin irin tambayoyin nan, inda annabi ne. kun sanya guba cikin wannan tinkiya? suka ce gaskiya mun sa guba. sai me yasa kuka yi haka? inda kai ne za ka fara gware shi ko kafin manzo Allah kenan, innaka la'ala khuluqin azim, kaga cutarwa ne, karshen cutarwa kenan. ta mai kun sanya guba, mun sanya, me yasa kuka yi haka? suka ce, matan ta ce wai ai ta yi haka ne, sun yi haka ne
don su gwada cewa shi annabi ne daga sai ko ba annabi ba ne. Don in annabi ne sun riga sun karanta sun sani annabi guban nan ba za ta kashe shi ba, Allah ya kare shi, wallahu ya asimuka minan nas. To me yasa kai haka? Suka ce mun gwada ne mu gane shin kai annabi ne ko ba annabi ba ne. In kai annabi ne mun san ba za ka mutu ba ko ka ci guban. In kuma ba annabi ba ne mu huta da wannan damu da ake cewa ka ce kai kaza ne, kawai ka mutu mu huta. Shi yasa muka yi haka. So almuhim malamai sai suka yi sabani, aka fitar da hukunci ka'ida fiqhiyya cikin wannan abin da ya faru na sanya guban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi a cikin manadin shatun da mutuwa a rasuwan da shi Bishiru yayi. Imam Nawawi cikin sharhi na Sahih Muslim ya kawo magana, Al-Qadi Iyad cikin Ash-Shifa ya kawo magana, Ibn Sahnun shi ma yayi magana, jumhuru sun fitar da magana, jumhurin malamai a ƙarshe zamu ci. A riwayar Muslim sai Bishir ya rasu bayan ya ci, da ya rasu sai aka ce to sahabai suka tambayi manzo Allah, ala naqtuluha ya manzo Allah, ba za mu kashe ta ba ita ma? Sai manzo Allah ya ce la taqtuluha, kar ku kashe ta. Kun ji maganar farko? A wata kuma ruwaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ajiya a ɗauko ta a kashe ta, a miƙa ma dangin Bishru a yi kisasi, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. In dai ana yan ramako kama mutum amma gobe ba za ka ƙara yi ba. Kisasi ai addini shine daidai da kowane zamani da kowane irin mutane. Annan nafsa bin nafs katabna alaihim fiha, annan nafsa bin nafs, ka kashe a kashe ka, to gobe kai ma an kashe wani, kai ma za ka kashe wani. Wal aina bil ain, ka cire mutum ido, kai ma an cire ma. Dan Allah ba za a samu zaman lafiya ba. Complete zaman lafiya yana karkashin bin addinin musulunci. Kowa ya san wani a zahiri, ko baka san aya ba ka san in dai wal anfa bil anf, ka cire mutum hanci a cire ma, ka cire mutum hannu daya an cire ma daya. Da Allah gobe ɗayan da ta rage ma za ka yi sakaci da ita ka cire na wani, ka san da ka cire kama za a cire. Kisasi shine zaman lafiya. Ai bin addinin musulunci shine zaman lafiya na kowane irin rayuwa da kowane zamani, kowane gida da kowane family da kowane gari. In babu bin addini a cikin gidan nan ko wannan garin, to za ga ba zaman lafiya. Ya mutsi za a yi ta yi, harguwa kawai za a yi ta yi. Allah ya samu dace. Sai wata ruwaya ta ce manzo Allah ya ce a ji a ɗauko ta a kashe ta. Kaga wata ruwaya ta ce kar a kashe ta, wata ta ce kuma a kashe ta. To shine malamai suka fitar da hukunci na fiqh guda hudu a ƙarƙashin wannan shatiɗin da aka sa manzo Allah sumu kan halula nawa, halula guda hudu da ake biyar ma wanda ya kashe wani ta hanyar sanya mushi sumu, sanya mushi menene ban sunan shi poison. Kalmar sumu din nan kamar kawo hukuncin sai mu dakata na kama lokaci yana ta hararan mu. Kalmar sumu din nan daga cikin fa'ida ya kamata mu san ma'anan shi, saboda yana da mai kaman shi a gidan larabci. Kalma ce musallatha, ibn malikin ya kawo cikin alfiyan shi ta musallas. Kalma ce mai ma'ana uku, wasali ke bambanta. Wasalin ana ce mata sammun, sinun fatha, sin fatha, kuma ana ce mata simmun, sin kasara, kuma ana ce mata summun. Duk yayi a larabci. Yau in ka ga dama ka ce summun, gobe ka ce sammun, alajin ka ce summun. Iya jallinka, iya shagalinka a gidan larabci, iya sanin luganka, iya fantamawanka. Ka zari duka ce summun, gobe ka ce baran ce summun ba, sammun zance musallas diya halista. To kalman summun din nan
kuma tana nan da ba da ma'ana daban bayan wannan sammun din, bayan na guba tana kuma ba da ma'anan kafan allura inda ake sanya zare a zaro shi ta baya, wannan kafan ana kiranta da sammun ita ma kuma kalma ce musallafa, dukansu musallasai ne, za ka ukunta wasullan ka ce sammun kana nufin da shi poison, ka ce sammun kuma kana nufi da shi wannan kafan allura, ka ce simmun kana nufin wancan, ka ce simmun kana nufin wancan ma'anan, ka ce summun kana nufin wancan, ka ce summun kana nufin wancan, kamar yadda ya kawo wanda ce waddalu min ladun bi tathlithin atat, kamar kalmar ladun, ladan, ladin, min ladun, zaka ce ladan, ladin, ladun, musallas. hakanan wal fa'u min sammin wa inda waradat kazaka ana immati suwabi, wal fa'u min sammin, fa'un cikin kalmar, fa'un din cikin sammun, fa'ul kalma harfin farko za ka ukunta ta sammun simmun summun, wa inda haka ma kalmar inda na zarfiya, inda bi ma'anar zarf a gidan nahawu ita ma za ka yi cewa inda, unda, anda, ana unda kaza, ana inda, ana anda kaza, duk yayi manya ne suka faɗi a cikin littafinsu. kuma za ka iya fada ma'anar mai wancan sammun din na kafan wannan, hatta lijal jamalu fi sammin khiyat, ba za su shiga aljanna ba ko har sai aljamal raƙumi ya shiga ta kafan allura. tofa yaushe raƙumi zai iya shiga ta kafan allura ne? alkur'ani baliyar, wato maganin alkur'ani za ka kaiwa matuƙa wurin tsara zance, sai ka ji hankalinka ya ɗauka ko baka so ya ɗauka. yasa kafirai da ba sa sa amma haka dole suka faɗa gaskiya, suka ce wannan addinin, wannan larabcin, wannan yaren, ka'idan da ke cikin shi da balagan da ke ci ya wuce karfin mutum ya yi. to sai suka kawo halola guda 4 da ake fuskantar da wanda ya kashe wani ta hanyar yi mishi, sanya mishi guba. halola guda 4, na farko suka ce, malamai suka ce, idan shi wanda ya zo da abincin da akwai guba ciki ya kawo abinci ma yaro ko mahaukaci, sabiyan au majnunan, yaro ko mahaukaci sai ka kawo mishi abinci da akwai guba ciki, akwai poison, sawa'un yaron nan ko mahaukacin nan ya san akwai guba ko bai san akwai guba ba, in dai har ka sake yaron nan ya ci ko mahaukacin nan ya ci, to kai ma akwai kisasi akan ka, sai an kashe ka. mun ji halin farko, ka sa ma yaro ko mahaukaci guba, yaron nan mahaukacin nan ya san akwai guba a ciki bai sani ba, oho, ka gaya mai ba gaya, oho ya ci, kai ma sai an kashe ka, saboda yaro ne ba alƙalami a kan shi, mahaukaci ne an ɗage alƙalami a kan shi, bai san me ke mai daɗi ba. kaga hatta mahaukaci in ka kashe fa yana da haƙƙi, human right ne, yana da haƙƙi, ɗan adam ne, ba za a ce tunda ka kashe mahaukaci ba shi ke ka kashe banza. ai mahaukacin nan ƙila baban wani mai hankalin ne, ƙanin wani mai hankalin ne, ko ku gane ba, rai ne a jikin shi kamar yadda akwai rai a jikinka, zafi yake ji, ƙuna yake ji idan wuta ya taɓa shi kamar yadda kamar yake ji. yanci kenan, addini ya ba mu kowa yancin shi, da wanda yake addinin da bai addinin ma Allah ya addinin nan ya ba shi yancin shi, bai yadda a zalunce shi ba ko baka cikin addinin musulunci, bai son zalunci. Allah ya haramta zalunci kuma baya goyon bayan masu zalunci. sai suka ce to za a kashe shi, za mu yi kisasi. kun ji hali na farko ko? sai hali na biyu, ka sa mutum guba a cikin abinci, bai san ka sa guba ba, kun gani ka sa mai guba, amma kuma mutum ne rajulun aqil baligh mai hankali kuma ya balaga,
sai ka sa mai guba a abinci, amma da ka tashi baka gaya mai akwai guba ko babu ba, kawai ka kawo mai abinci, amma sai ka tilasta shi akan sai ya ci wannan abincin. Kuna ma ganewa? Baka gaya mai akwai guba ko babu ba, amma sai ka wannan din shi, ka sa shi dole ya ci wannan abincin. To yanzu in ya mutu, ka san wannan guba ne za ta karar da mutum, in ya mutu kai ma sai an ma kisas. Mun ji wannan hukuncin? Amma suka ce idan bai sani, idan ka gaya mushi, kaga ai baka gaya mushi bane ka sa, amma ka tilasta shi ya ci, amma ba gaya mai a ciki ba, amma ka ce dole sai ya ci abincin, ka tilasta shi. To amma suka ce in ya sani fa, idan ya san da hukunci, idan ya ka gaya mishi cewa to abincin da kawo ma akwai guba, kuma sai ka ci abincin nan, sai ka tilasta, ka tarsasa shi sai ya ci. Suka ce to idan ya ci, tunda yanzu yana sane an gaya mishi akwai guba, ai ba a tilasta mutum akan ya kashe kanshi. Suka ce don haka in ya kashe ka babu kisasi. Kun gane? Ba za a kashe shi ba, saboda ya tursasa ka ne fa dole. Yanzu kuma a ce maka ga wukan nan dumama kanka, wukan nan ga bindigan nan harba kanka, shine hukuncin. Misali irin hukuncin a zahiri kenan, ga wuta shiga wutan nan, kamar yadda ya faru a wani ɗin sahabbai ko shugaban sai ce ga wuta ku shiga, manzo Allah ya ce ba su shiga ba, shi kuma ya musu ne ta fuskan mai ya gwada su. Shi sahabu ya ce ga wuta ku shiga, saboda shi shugaba ne, abu umarnin shugaba. Malamai suna kawo wannan ababin wani irin umarni ne na gaba da kai, uba ne, uwa ne, malaminka ne, shugabanka ne, zai umarce ka wanda dole sai ka bi. Akwai umarnin dole a shari'a wanda shugaba zai umarce ka, akwai umarnin da an karhanta ka bi, akwai umarnin da haramun ne ka bi, akwai umarnin da wajibi ne kar ka bi. duk ga sunan cikin su muharimin lisan da sauransu, an kawo an samu lokaci ila sawa a gurguje a ɗanyi bayani a kansu. mazala ce da kun shiga wutan nan da ko kun dawama a cikinta, ya ce masa habbai, saboda ba a umurtan mutum da abin da zai ne ya kashe kanshi. Allah ya fi ka san kanka da kanka da kake gani. To duk wanda aka kawo mai guba aka ce mai ga guban ya ci, to hukunci ne wanda aka ce kashe kanka ne, sai ka kashe kanka, sai kuma ka kashe din. Ka bari a kashe kan ko ba ga ai abin ma da ciwo, ta yama mutum yanda mutum zai yin. Allah ka tsare mu. Na ga lokaci ya ja sosai, za mu tsaya na kusan mun samu kusan awa daya. Abinda muka yi daidai Allah ya san albarkar kusa, Allah ya yafe mana. Za mu tsaya haka, idan muka zo karatu na gaba insha Allah sai mu dora gwargwadon abinda Allah ya sauka mana. Muna roƙon Allah ya san albarka cikin karatun da rayuwar wannan ƙasa ta mu. Allah ya don wannan zaman lafiya, ya kawo mana kwanciyar hankali, ya raba mu dukkanin sharri. Ya Allah muna roƙonka duk wani sharri na aljanna mutum ka kare mu. Muna roƙonka ya Allah ka sanya albarka cikin rayuwarmu da na 'yan uwanmu, malumanmu, shugabanninmu da sauran abokan tafiya da 'ya'ya da mata baki da. Allah sanya albarka, ya kare mu da dukkanin sharri. Wannan wuri ba za mu gushe ba, muna ƙara sanya shi wanda ya kafa wannan wuri a addu'a. Allah ya tsare shi, ya tsare iyalin shi, ya tsare mishi dukiyansa, ya kuma ƙara albarka cikin wannan dukiya tasa wurin ayyukan cewa da ayyukan alkhairi. Da mu da muke dan tabadulin wannan tsakaninmu, dan muraja'a da masu ji da masu sauraro, duk wanda suke aikin gudanarwa a wannan guri center mai albarka, Allah ya biya mana bukatun alkhairi gaba ɗaya, ya tsare mu, ya kuma gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da yan uwanmu da sauran malaman baki ɗaya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiyar da za mu bauta mushi, mu bi shi sau da kafa. Muna roƙonka ya Allah da abin da zai hana mu yin karatun sanin addininka ko bautanka, ya Allah ka raba mu da shi ko me shi wannan abu.
subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad.